To fa, a yanzu haka tabbas kwarai da gaske za ku ji cewa Kilishi ta kira ɗan Audu domin ta ƙara mai da kuɗi har naira miliyan 20 ɗin da ta bashi. Ta ce za ta ƙara mai wata naira miliyan 20 ɗin domin ya rufa mata asiri, kai ya je masarauta ya saki wannan ɗin rikodin ɗin da ya ɗauka. Wanda a yanzu haka tabbas kwarai da gaske za ku ji cewa ɗan Audu ya je domin ya karbi kuɗin da Kilishi ta ce za ta bashi. Bayan ya je gidan ya karbi kuɗin, wanda a yanzu haka ta ce ya daure ya zauna a falo domin yanzu a kawo mata kuɗin kashi take so ta bashi ba turi ba. Wanda ɗan Audu ya zauna shi ga shi mayan kuɗi, wanda a yanzu haka ya zauna ya fara yi wa Kilishi nasiha. Ashe bai san me za a kawo Kilishi ba. Nan take sai ga ma'aikatan Kilishi sun zo sun kawo mata bindiga, sun zazzagaye shi, watakan 'yan dawan Kilishi sun ce har dai bai janye wannan, bai goge wannan rikodin din nan ba. Tabbas kwarai da gaske a yanzu haka ga bindiga nan sun bata da ta kashe ɗan Audu. Wanda ɗan Audu dai ya kwazara sosai, tabbas kwarai da gaske ya nuna dai ba wani rikodin da ya ɗauka, ya ba da wayarsa ya ce a duba, ƙaddaman ƙarya yake bai kunna wani rikodin ba. To dai wani ragon azanci da suka yi dai a yanzu sun ba ɗan Audu ya tafi. To ɗan Audu dai a yanzu haka ya turo wa Kilishi rikodin ɗin nan ta wayarta, ya ce to tana ji daga kunnanta sai kunnan kuma sarki da Abba Galadima. To dai ku biyo mu cikin channel ɗin tamu da ku daure ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa, da ku je ƙasan bidiyon namu ku danna mana like domin samun cikakkun rahotannin namu da zarar mun ɗora. Wanda a yanzu haka baya da haka za ku ji cewa bayan ɗan Audu ya tura wa Kilishi rikodin ɗin nan dai ta tabbata dai da gaske yake. Wanda a yanzu haka hankalin dai Kilishi ya ƙara ɗagawa dai. A yanzu haka ta taho garin su ɗan Audu domin ta zo ta nemi afuwar ɗan Audu. Wanda ɗan Audu ya ce ba wani abu da za ta nema a gurin shi na yafiya, ya nemi yafi mata. Wanda ya ce ba dai kin gani alamun uwa mayan kuɗi ba ne, akwai abin da zan nuna miki ne dai. Wanda a yanzu haka tabbas kuɗi da gaske za ki tabbatar ni ba mayan kuɗi ba ne. To ki je ki rike kuɗin ki dai, wannan rikodin ɗin dai daga kunnanki sai kunnan Abba Galadima sai kunnan sarki. To dai ku ci gaba da bibiyar channel ɗin tamu mai suna Arewa Hausa Top TV domin samun kaɗan daga cikin shirin fim ɗin labari na. To dai ku ci gaba da bibiyar dai channel ɗin tamu dai domin samun ingantattun dai labaran dai, har da kaɗan daga cikin wani komedi da muke ɗan saki daga cikin channel ɗin tamu mai albarka. To dai a yanzu haka tabbas kwarai da gaske dai wannan shine kaɗan da zai faru daga cikin season 13 episode 8. Wanda a yanzu haka ɗan Audu dai gashi dai ya nuna uwa kuka zai yi dai, ya nuna ba wani abu da ya ɗauka na rikodin. Dai abin da Kilishi ta kulla dai, Kilishi dai alamun dai kitimurmurarta dai da take kullawa ta riga ta zo ƙarshe, tunda ta gamu da ɗan Audu. Wanda ɗan Audu dai ya riga ya gama kwazar Kilishi. Kilishi ba abin da za ta iya dangane da cutar da ɗan Audu ko wani wannan ɗin. To dai Abba ya ce sai ya faɗa wa Abba Galadima dai